Za ku saurari sharshin fim ɗin nan mai suna Abata, wanda aka fara shi a cikin shekara ta 2005 kuma aka kammala shi a cikin shekara ta 2009. Wanda ficaccen mai shirya fina-finan nan James Cameron ya kirkire shi, wanda ya samu lambar yabo ta kasancewa daga cikin manya-manyan fina-finai. Fim ɗin ya fito da abubuwan burgewa wanda ba a taɓa ganin su ba. Hakan ya haifar da kasancewarsa na ɗaya daga cikin fina-finai mafi ban sha'awa a tarihi. Kuma fim ɗin ya ɗauki tsawon shekara 4 kafin a kammala shi. Amma duk da farin jinin da fim ɗin ya samu a duniya, ya ɗauki tsawon shekaru 13 kafin ya kammala ci gabansa, wato kashi na biyu, wanda ya fito a ranar 16 ga watan Disamba ta shekara 2002, mai suna Abata Way of Water, wanda yanzu za mu kawo muku sharshin fim ɗin Abata kashi na 1 kafin kashi na 2. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sako. Fim ɗin ya fara ne a shekara ta 2148 a wani gurbatatcen guri mai yawan jama'a da ke doron ƙasa. Akan wani mutumi mai suna Jake Sully, ya kasance tsohon ma'aikacin tuƙin jirgin ruwa wato marine, wanda jikinsa ya shanye daga kugu zuwa ƙasa sanadiyar yaki, wanda hakan ya sa baya jin daɗin rayuwarsa. A yayin da yake neman wani abin yi wanda zai dace da shi, a wani dare da ya shawo yana cikin maye, sai ya shiga faɗa bayan ya ga wani mutumi yana dukan wata mata, wanda bayan sun jefo shi waje sai ga wasu jami'ai guda biyu sun tunkaro shi. Sun gabatar da kansu cewa daga Resources Development and Administration wato RDA, ma'ana ma'aikatar haɓaka albarkatun ƙasa. Sun sanar da shi cewa an kashe ɗan'uwansa wanda suke tagwaye mai suna Tommy. Sun bayyana masa babban hannun jarin da ya bari, kuma Tommy yana ɗaya daga cikin manyan masana kimiyya da aka zaɓa don yin tafiya bincike wani ɓangare na duniyar wata mai suna Pandora, don ya kasance wani ɓangare na shirin Abata. Don haka a ƙoƙarin ceton kansu na kar su yi asara, shine suka mai hannun jarin da Tommy yake wakilta da Jake, wanda a maimakon haka suka ba da kwantiragin ga biyuninsa, saboda ƙwayoyin halittarsu iri ɗaya ne kuma Jake ya yarda. Daga baya sun sa shi bacci a cikin wata na'ura wadda suka yi tafiya ta tsawon kimanin shekara 6 da shi zuwa duniyar Pandora. Bayan sun tashe shi tare da sauran mutane a can, sai aka ba su wani abu mai suna exopack don taimakawa wajen kare su daga gurbatacciyar iskar Pandora mai guba. Sai suka tura shi zuwa wani guri inda za su saurari bayani daga bakin Colonel Mile Quarry, shugaban jami'an tsaro, wanda ya sanar da su irin haɗarurrukan da za su iya fuskanta a duniyar ta Pandora, inda mafi girma daga cikin haɗarin shine haɗuwa da Nabi, 'yan asalin humanoid, wato halittun nan masu kama da mutane. Daga baya Jake sun tafi da wani likita mai suna Dr. Norm Spellman, wanda yake masanin ilimin halitta akan shirin Abata, wanda sun yi aiki tare da Tommy. Ya nuna masa abatansa wanda aka kirkire shi a matsayin ɗan adam mai irin halittar Nabi, wanda aka kirkira ta hanyar amfani da DNA ɗin Tommy a matsayin masarrafin halittar, don ya zama wani ɓangare na ƙwayoyin samfurin halittar. Don hakan ya bashi damar iya sarrafa halittar ta hanyar amfani da hankali da tunanin Tommy saboda DNA ɗinsa. Kuma kowanne Abata an bashi yanayin fuska irin ta mai DNA ɗin da yake ɗauke da shi, wato wanda zai sarrafa shi. Daga nan likita Nom ya gabatar da shi ga likita Grace Augustine, shugabar shirin Abata. Amma ta bayyana bata gamsu da yadda aka yanke shawara ta maye gurbin ɗaya daga cikin masanan kimiyyarta da wanda ba shi da ilimin kimiyya akan ɗakin gwaje-gwaje, wanda ta nuna rashin jin daɗinta ga shugaban gudanarwa akan Pandora mai suna Faka Sulfate, wanda yake kulawa da ƙorafe-ƙorafenta domin babbar damuwarsa ita ce samun manyan ma'adanan albarkatun da ke cikin Pandora, kuma shine dalilin da ya sa tun a farko ya yarda zai yi bincike akan Pandora. Washe gari Jake da Nom sun shiga cikin na'ura don gwajin sarrafa abatansa a karo na farko, wanda ya kasance abun mamaki da ban sha'awa ga Jake saboda yana iya amfani da kafafunsa, wanda nan da nan ya tashi ya fara atisayen gudu. Bayan ya dawo jikinsa na mutum, ɗaya daga cikin matuƙa jirgi mai suna Trudy Chakun ta tafi da shi zuwa gurin Colonel Quarry, wanda ya samu labarin rayuwarsa wacce ta gabata a matsayin matuƙin jirgin ruwa, amma gashi a babban matsayin da yake yanzu a cikin shirin Abata, wanda ya kamata a ce ya san komai game da Nabi. Don haka ya bawa Jake shawara cewa ya yi masa biyayya. In har ya yi, to zai sa a yi masa aiki a dawo masa da kafafunsa, wanda Jake ya yarda da haka. A wani lokaci Jake sun fita shi da Nom da Grace da Trudy da kuma wani sojan RDA mai suna Lyle Wen zuwa dajin Pandora ɗauko samfuri. Bayan sun isa, likita Grace ta kai su zuwa wata makaranta wacce aka yi watsi da ita a cikin dajin, wacce likita Grace ta kafa can a baya don koyawa Nabis turanci da ɗabi'un bil'adama. Amma cikin sauri suka fice a lokacin da Jake ya sanar da su ya ga ramin alburusai a jikin bango. Grace da Nom sun fara ɗaukar bayanai akan abubuwan da suke bukata, wanda a daidai wannan lokaci Jake ya ci karo da wata dabba mai suna hammerhead.
sai likita Grace ta umarce shi da kada ya yi harbi kuma kar ya gudu, ya tsaya kawai, wanda hakan ya yi aiki sai halittar ya fara ja da baya. Ana haka sai ga wata halitta mai ban tsoro ta bayyana ta bayansa mai suna Tanato, wanda ya tilasta masa yin gudun tsira da rayuwarsa. Shi ne ya tsalle daga saman tsaunin zuwa wani kogi da ke gudana a ƙarƙashin dutsen. A yayin da Grace da sauran abokan suka yi yunƙurin nemansa daga sama a cikin jirgi, amma sun kasa gano shi, wanda hakan ya tilasta musu tafiya su bar shi. Domin dare na gabatowa, haka suka bar Jake ya kare kansa. Ba jimawa a cikin daren sai ya haɗu da wasu mugayen karnuka da suka kusa halaka shi. Amma ya yi sa'a sai ga wata mata jinsin Nabi mai suna Nitiri wacce ta gan shi tun a farko, kuma ta yi niyyar kashe shi da kibiyarta. Amma sai ga alamar ruhi mai tsafta daga bishiyarsu mai tsarki, wato bishiyar rayuka, ya sauka akan kibiyarta, wanda hakan ya sa ta gane cewa saƙo ne daga abin bautarsu mai suna Ewa, cewa rayuwarsa na iya zama abu mai muhimmanci, wanda hakan ya tilasta mata kare shi daga karnukan masu suna Talikan. Ta ji ɓacin ran kashe su, don haka ta kore shi, ta ce masa kar ya biyo ta, domin ta san yana tare da wasu Nabi ne wanda suke kira masu tafiyar mafarki, wanda suka zo daga duniyar sama. Amma haka Jake ya ci gaba da binta duk da haka, wanda suna cikin tafiya sai ga furar rushin nan na bishiya mai tsarki sun sake lullube shi. Don haka ta yanke shawarar kai shi gurin mutanensu. Ta gabatar da shi ga manyan dangin shugabannin Omotikaya. Otukan shine shugabansu da kuma Mowa ita ce shugaban ruhi, wanda su ne iyaye ga Nitiri. Dan ya gamsar da su, ya gabatar da kansa cewa shi jarumi ne mai tafiyar mafarki, kuma ya zo koyan ɗabi'unsu ne, wanda a ƙarshe suka yarda da shi. Sai suka sa Nitiri ta zama malamarsa, wanda bata so ba. Bayan ya yi bacci tare da su a cikin bishiyar gidansu, sai ya dawo gangan jikinsa na mutum. Ya sanar da mutanensa halin da ya tsinci kansa bayan rabuwarsu, kuma ya kai rahoto ga Quarik da Selfrit, wanda suka sa shi ya nemi amincewar Nabi ya shawo kansu da su tashi a ƙauyen da suke nan da wata 3 masu zuwa, saboda suna zaune a guri mai tarin albarkacin ƙasa marasa adadi wanda suke son ɗiba. Sun sanar da shi cewa idan ya kasa yin hakan, suna da shirinsu na Plan B, za su kashe su gabaki ɗaya. Kafin zuwa fara karɓar horonsa a gurin Nitiri, likita Grace ta gane cewa yana kaiwa rahoto, amma ta ɓoye bata sanar da shi game da hakan ba. Kawai sai ta sa suka canza guri zuwa tsaunukan Hallelujah. Wasu tsaunuka ne a cikin Pandora da suke sama, amma duk da haka Jake ya samu damar magana da Quarik ta na'ura. A can kuma Jake ya ci gaba da karɓar horo lokaci zuwa lokaci a gurin Nitiri, wanda ya ƙara samun damar kutsawa cikin al'adun Nabi. Ya sadaukar da lokacinsa da ƙarfinsa wajen karɓar horo a gurin Nitiri, wanda ya fara samun kusanci da ita sosai. Ganin haka ya sa likita Grace ta nuna sha'awar binsa. Ta samu damar komawa ƙauyen a karo na farko tun lokacin da ta rufe makarantarta, wanda hakan ya faru ne saboda wani lamari da ya shafi 'yar uwar Nitiri mai suna Sana, saboda ta fusata da wakilan RDA game da yadda suke bincike a dajin na Pandora. Don haka ita da wasu 'yan matasan Nabi suka kunna wuta tare da ƙone buldoza don nuna rashin yarda su akan haka. Hakan ne ya jawo dalilin harbin su da kashe su yayin da suka koma cikin makarantar, wanda suka harbe Sanan a gaban 'yar uwarta wato Nitiri. Amma duk da faruwar wannan tashin hankali, Jake da Grace sun samu damar ci gaba da kasancewa a cikinsu. Ba da jimawa ba sai ga Jake ya shirya don zuwa wajen jarrabawarsu da suke kira da suna Ikanamaya. Jarrabawa ce da duk matashin mafarauci dole ya ci, inda za ka hau turba zuwa gidan wasu tsuntsaye masu suna Banshis don koyon sarrafa su, kuma akwai jijiyar sadarwa da za ka haɗa ga kowanne daga cikin halittun. A ƙarshe Jake ya yi nasarar sarrafawa yayin da Nitiri ke farin ciki, amma Sute ya nuna rashin jin daɗinsa saboda kishi, domin shi ne jarumi na gaba da zai zama shugaba ga ahalin na Omotikaya, kuma shi ne ya kamata ya zama miji ga Nitiri, domin shi ne zai zama sarkinsu nan gaba. Bayan Jake ya zaɓi nasa Banhis ɗin, sun fita farauta hi da Nitiri. Kwatsam sai ga wani ƙaton Banhis mai girman gaske da tsoratarwa mai suna Turuk ya kawo musu hari, wanda da kyar suka guje masa. Bayan faruwar hakan, Nitiri ta bayyana muhimmancin Turuk a gare su. Ta sanar da Jake cewa daga cikin manyan kakanninta guda 5 a tarihi guda ɗaya ne ya samu nasarar hawan Turuk a duk kabilarsu ta Nabi, sannan ta ƙara bayyana masa tasirin da Turuk yake da shi wajen haɗa kan ƙabilu da duk halittun da ke cikin Pandora a lokacin rikici. A daidai wannan gabar ne Jake ya kai ƙarshen adadin watan ukun da ya yarjejeniya da su Quarik, don haka ya koma ya gana da su kamar yadda suka umarce shi. Ku saurare mu a bidiyo na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sako.